Hausawa suka ce tabarmar kunya dai da hauka ake naɗe ta, a shirye-shiryen sulhu dai na shirin wargajewa tsakanin Amurka da ƙasar Iran tun a jiya, wanda abubuwa da dama dai sun faru, wanda aka yi hasashen cewa waɗannan abubuwa sun faru ne a bisa dalilai kamar haka: wannan yaƙi da aka ɗauki tsawon kwanaki ana fafata shi, ana sa ran wannan shi ne gaɓa ko mataki na farko da wannan yaƙi zai zo ƙarshe, wanda bayan tada ƙura da abubuwa da suka faru wanda suka girgiza al'umma, aka yanke shawarar dai a hau kan teburin sulhu, a dakatar da wannan yaƙi, har aka fara shirin sulhuntawa ƙarƙashin ƙasar Pakistan. An kawo sharuɗa da dama da ake ganin a kansu ne za a yi wannan yarjejeniya ta sulhu. Ƙasar Iran ta kawo nata, ƙasar Amurka ta kawo nata, a ƙarshe aka fitar da abubuwa da za a tafi a kansu waɗanda za su zama su ne matakai da za a fara bi kafin sulhu ya tabbata, ciki har da buɗe Strait of Hormuz nan take, ƙasar Iran ta ci gaba da ba wa jirage dama suna wucewa, haka zalika a daina kai hare-hare a tsakanin juna. Amma sai aka ga ƙasar Isra'ila, ko kuma in ce muku ƙasar mutanen, ta hau teburin naƙi, ta zo ta fara yin wasu abubuwa da ka iya wargaza ilahirin abubuwan da aka tattauna game da wannan sulhu, ƙila ma yaƙi ya ƙara rincaɓewa ya dawo baya, ya ƙara shiga wani mataki na daban, wanda already dama duniya ta riga ta sani ƙasar mutanen ita ce ƙasa ɗaya tilo a faɗin duniya da ba ta son zaman lafiya. Kuma wani abin takaici da ban haushi, duk izza da ƙurari da ƙarfin iko da suke taƙama da shi, ba sa iya gaba da gaba da mai ƙarfi, sai dai mutumin da bai da ƙarfi su yi ta cin zalin shi, suna bambame shi, suna kashe mutane, suna hallakawa a ƙasar shi, saboda sun san babu abin da zai iya yi. Amma idan da wanda yake daidai da su ne, kai ba ma su da ƙarfin gwiwa ko izzar da za su iya takalarsa faɗa. Wanda mun sani cewa mutanen nan, inda a ce yaƙin da suke yi tsakaninsu da Iran ne one in one, wannan yaƙi babu inda zai kai su, ba za su kwashi komai ba, hasali ma da tuntuni ƙasarsu ta zama tarihi. Amma da yake sun san wace ce ƙasar Iran, idan suka tashi yin faɗan kawai sai su je su gayyato ƙasar Amurka ta shiga musu, a yi taron dangi, sannan daga baya su zo su yi ta kurare suna cika baki. Haƙiƙa an musu ɓarna sosai da ta ɓata musu rai, ransu ya sosu, wanda tun da aka fara yaƙin nan suna baƙin ciki da takaici, babu wata riba da suka samu da su da uwargijiyar tasu, illa iyaka sun kunyata, sun tozarta a idon duniya, wanda ana tsaka da yaƙi ba su iya cimma komai ba, sai suka yi amfani da wannan gaɓar ta tsagaita wuta, suka yi mamaya a ƙasar Lebanon, suka je suka rugurguza wannan ƙasa, wanda aka ce a cikin minti 10 suka kai hare-hare, sun kai kimanin guda 100 a faɗin ƙasar Lebanon, ciki har da maƙabarta, mutane na jana'iza, suka yi mamaya suka je suka kai hari a maƙabartar, suka karkashe waɗanda suke jana'izan nan. Gine-gine masu kyau a yankuna da dama a faɗin ƙasar sun je sun kai ƙazaman hare-hare, sun yi mutane ɓarna. Maganar da ake, sun hallaka mutane sun kai kimanin 300 a wannan harin da suka kai, wanda tun da aka fara wannan yaƙin babu wata nasara da suka samu. Ana tsaka da yaƙi ba su yi nasara ba, sun san me zai iya biyo baya. Misali, da a ce ƙofa a buɗe take ta mai da martani a daidai lokacin da suka yi ma Lebanon wannan ɓarna, za su fuskanci mummunar uƙuba da martani mai mugun zafi bisa wannan gagarumar ɓarna da suka yi. Amma sai da suka datsi gaɓar, an ce an ƙulla yarjejeniya, an dakatar da wannan yarjejeniya, ƙura ta lafa, ƙasar Iran ta daina kai musu farmaki, kawai sai suka yi mamaya, suka je suka yi wannan abun kunya da suka saba, waɗanda dama su abun kunya da ƙasƙanci ba wai komai ba ne a gurinsu. Mutane ne marasa kunya, marasa tsoron Allah, ragwaye, waɗanda ba su da wani ƙarfin a zo a gani. Kowa ya gani dai, yaƙi ake ta yi ana fafatawa tsawon kwanaki, sun kasa komai. Hatta ita kanta ƙasar Lebanon ɗin, sun zo za su shiga cikin ƙasar ta ƙasa, sun haɗu da turjiya, haka aka yi ta maida musu da martani, ana kashe musu sojoji, ana tarwatsa musu tankokin yaƙi, wanda wannan abu ya matuƙar ɓata musu rai, ransu ya sosu, sun ji ba daɗi, sun rasa ya za su yi. Yanzu idan aka ce yaƙin nan ya dakata a haka, kenan su an sha su basilla kenan, babu wani abu da suka taɓuka. Wannan shi ma mummunan tarihi ne suka kafa. Kamar yadda na gaya muku, ɗaya daga cikin mutanen ƙasar Isra'ila, Yair Lapid, ya yi Allah wadai da yaƙin da aka jefa su, da babu wata nasara a cikin shi face ƙasƙanci da rushewar ƙasa, wanda kuma suna jin tsoro a ce an gama yaƙin nan babu wani sakamako da za su yi alfahari da shi. To shi ne fa suka yi mamaya don su ƙara lalata wannan sulhu, suka je suka yi wannan abin Allah wadai a ƙasar Lebanon, wanda duniya ta yi Allah wadai da wannan lamari.
har ta kai ga ƙasar Iran ta ma ce kamar wannan fa sulhu ya lalace, wanda tun a jiya ta dawo ta dakatar da zirga-zirgar da ake na wucewa daga Strait of Hormuz. Ta ce fa wannan sulhu ba shirin yin sulhu ake yi ba. Bari in karanto muku kaɗan daga cikin abin da ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasar Iran ya faɗi, wato Muhammad Baghai Ghalibaf, game da abubuwan da ita ƙasar wato mutanen ta yi game da wannan sulhu, har ma ya faɗi abubuwa kamar haka da suke nuna cewa kamar shirin wannan sulhu ya lalace. Wanda Muhammad Baghai Ghalibaf ɗin ya ce shirin mataki 10 wato 10 proposal kenan, an tsara shi ne a matsayin tushen da za a iya dogaro da shi domin fara tattaunawa. Sai dai ya bayyana cewa an riga an karya wasu muhimman ƙa'idoji guda 3, wanda na farko shi ne rashin bin yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon. Sashe na farko ya buƙaci a tsagaita wuta nan take, wanda ciki har da ƙasar Lebanon. Haka kuma Firayim Ministan ƙasar Pakistan, wanda shi ne jagoranci wannan sulhu, wato Shehbaz Sharif, shi ma ya jaddada wannan, inda ya ce dole ne a tsagaita wuta nan take a ko'ina, ciki har da ƙasar Lebanon da sauran yankuna. Kana na biyu kuma keta sararin samaniyar Iran. An karya doka na keta sararin samaniyar ƙasar Iran. An ce an ga jirgin sama mara matuƙi, drone kenan, ya shiga sararin samaniyar ƙasar Iran ba tare da izini ba, amma sai dai dakarun ƙasar Iran sun harbo wannan drone ɗin a birnin Lar da ke jihar Fars, wanda wannan ya saɓa ma yarjejeniya da ta hana keta irin wannan haddi. Wanda abu na uku, hana Iran haƙƙin sarrafa uranium. Iran ta ce an hana ta haƙƙinta na sarrafa uranium enrichment, wanda ke cikin sashe na 6 na wannan shiri na sulhu da ake ƙoƙarin kammalawa. Ghalibaf ya ce waɗannan take-take suna nuna cewa an riga an karya yarjejeniya guda 3 tun kafin a fara ma tattaunawa. Don haka yin sulhun ko tsagaita wuta a irin wannan yanayi ba shi da wata ma'ana, wanda wannan shi ne jawaban da shi Muhammad Baghai Ghalibaf ya yi game da abubuwa da ita ƙasar mutanen ta yi a ƙasar Lebanon game da wannan yarjejeniya da ake shirin ƙullawa. Wani daga bisani aka ga sakatariyar watsa labarai ta fadar White House, wato Caroline, ta fito ta yi maganganu marasa daɗi ita ma akan abubuwan da Muhammad Baghai Ghalibaf ya ce, wanda ta ce fa su waɗannan yarjejeniyoyi guda 10 da ƙasar Iran ta zo da su a kan tebur, tuni ma dai suka dunƙule waɗannan yarjejeniyoyi suka watsa su a cikin kwandon shara. Don haka waɗannan yarjejeniyoyi ma an duba an ga daga baya an gane cewa ba karɓaɓɓu ba ne, kuma maganganu da ake yaɗawa cewa wai ƙasar Amurka ta amince da waɗannan yarjejeniyoyi ba gaskiya ba ne. Saboda haka waɗannan yarjejeniyoyi tuni ma dai su sun watsa su a cikin kwandon shara. Sannan kuma maganar cewa wai wannan yaƙi an dakata har da ƙasar Lebanon ne, babu wannan a ciki. Shi kan shugaban ƙasar Amurka ya fito ya yi wannan magana, ya ce fa wai babu wai ƙasar Lebanon a cikin wannan sulhu. Na ce to in dai haka ne, magana ta gaskiya kawai yaƙi ya dawo sabo. Wannan cikakken rainin hankali ne da son zuciya da suka saba yi. Mutane marasa mutunci irin waɗannan ba za su iya faɗa da mutum mai ɗauke da makami irin nasu ba, ko wanda yake daidai da su ko ƙarfinsu ɗaya ba, sai dai su kama wanda bai da ƙarfi su ci gaba da cin zalin suna cin zarafin shi. Al'ummar duniya gaba ɗaya ta zo ta zira ido, babu wanda zai iya cewa uffan. Ilahirin ƙasashen Larabawa, ilahirin ƙasashen Turawan duniya, babu wanda zai iya dakatar da su ko ya hana su daga abin da suke yi, sai dai su ci zalin mutum su mai abin da suka ga dama. Ana fafata yaƙi tsakanin ƙasashe guda 3, Iran, Amurka da ƙasar mutanen, sun yi shafe kwanaki ba su cimma wani matsaya ko wata nasara a cikin wannan yaƙi ba. Yanzu ana magana an dakata da yaƙi, kuma za ku koma kan waɗanda ko iya defense system ma ƙasarsu ba su da shi, ba su da makamai cikakku waɗanda za su yi yaƙi da ku. Hasali ma ba da asalin ƙasar ake faɗan ba, da iya dakarun Hezbollah da ke cikin ƙasar ake faɗan, ku ce wai ku yanzu wannan yaƙi ban da su aka dakata. Kenan suna so yanzu a bar su da su ci gaba da lugudan wuta sarransu, babu wani air defense system da zai iya tare makamansu, su kuma ba su da isassun makaman da za su iya harbawa yadda ya kamata a cikin ƙasarsu kamar yadda ƙasar Iran take musu. Saboda haka su dama a duniya irin yaƙin da suka fi jin daɗi kenan, suke da izza, suke da karsashi cewa su mayaƙa ne, su masu ƙarfi ne, sun yi kaza sun yi kaza. Wannan shi ne iya ƙarfinsu. To su abin da suke so kenan, wanda ko a jiya abin da suka yi a ƙasar Lebanon ɗin nan ba ƙaramin ɓata ma al'ummar duniya rai ya yi ba. Mutane ba su ji daɗin abin da ya faru ba.
tuni dai ita bayan ita ma wannan ta zo ta yi bayani, wato Caroline, shi ma mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance, shi ma ya fito ya nashi jawabi, ya yi maganganu na cewa wai an keta ya mai da martani akan maganar Muhammad Bagayi Galibaf, cewa game da maganar da yake na cewa an keta dokoki guda 3 na yarjejeniyar sulhu da aka yi. Wannan dama duka abubuwa ne da dama ka iya faruwa idan aka fara ɗaukan mataki na sulhu, ma'ana dole ne a ɗan samu wasu kai hare-hare daga baya, kamar wai abin da aka ga ƙasar Iran ɗin ta yi na kai martani ƙasar Kuwait da UAE, da kuma hare-haren da ita kanta ƙasar mutanen ta kai a Lebanon, wanda ya ce ai duka waɗannan an yi su ne bayan an dakata da wannan yaƙi. Haka zalika maganar cewa wai ba a amince da maganar su ci gaba da sarrafa makamashin nukiliya ba, ai dama wai wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ƙasar Amurka ba ta yarda da shi ba, kuma ba za ma ta yarda da shi ba a cikin wannan tattaunawa. Wannan dai sulhu na ƙasa na dabo, ana ganin cewa sulhun nan ba lallai ba ne fa ya ɗore, zai iya lalacewa a kowane irin lokaci duba da irin maganganun da kowane ɓangare yake yi. Ana ganin cewa fa a koda yaushe wannan sulhu zai iya wargajewa a ci gaba da wannan yaƙi. Musamman shi Dr. Ahmad Gumma daga nan gida Najeriya, tuni ya wallafa a shafinsa na Facebook yake aika saƙo ga ƙasar Iran ɗin cewa ta sani fa mutanen nan makirai ne, maƙaryata ne, ba su da amana. Ta ma sani cewa wannan faɗa half time aka je, kawai ta shirya. Maganar cewa yaƙi ya ƙare, yaƙi bai ƙare ba. Akwai abin da suke shiryawa a ƙarƙashin ƙasa, wanda sun ɗan nemi wannan lokacin ne su siya lokaci su ci gaba da abin da suke yi a ƙasar nan, ba za su dakata ba har sai sun cimma abin da suke so su cimmawa. Kai abin da ƙasar mutanen ta yi kawai a Lebanon ya isa ya tabbatar maka da haka. Don ni misali da ina da iko da ƙasar Iran, a lokacin da ta kai wannan ƙazamin hari ta raunata mutane, wallahi sai sun ji a jikinsu. A lokacin kawai ya kamata a ci gaba da fafatawan nan, domin idan ba haka aka mutanen nan ba, yadda ba sa tsoron su karya doka, to ya kamata su ma a daina jin tsoron karya kowace irin doka a kansu. Duk irin abin da suka yi a musu ninkin shi, domin idan ma daidai da abin da suka yi aka musu ma, ina ganin ba za su hankalta ba. Saboda haka ni kaina ina cikin masu goyon bayan yadda fa suka karya dokan nan, su ma a karya doka a kansu. Sai dai ƙasashen duniya su fa gabaki ɗaya mafi akasari ba sa jin daɗi, ba ma sa ƙaunar abin da yake faruwa. Suna nan suna ta dannar ƙasar Iran, suna kuma ƙoƙari su ga sun shiga sun fita, an dai dakatar da wannan yaƙi gaba ɗaya, saboda yadda al'amura suka yi tsada, duniya ta rincaɓe duka a dalilin wannan yaƙi. Wannan dai shi ne kaɗan daga halin da ake ciki. Da alamu dai wannan sulhu ba lallai ba ne ya ƙarko kamar yadda al'umma suke buƙata. Wala'alla kuma a iya samun wata mafita a cikinsa, wanda dai tuni dai ana ta ci gaba da ba da shawarwari a duk mai yiwuwa a ga cewa an dakatar da wannan yaƙi. Wannan shi ne halin da ake ciki. Za mu bibiyi labarai a yau, mu ga abubuwan da za su faru daga nan zuwa rana, domin duba yiwuwar dawwamar wannan sulhu ko kuma watsewarsa. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun sahihan labarai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.